kai wannan ƙasa ta Allah ka gyara mana da baki ɗaya abubuwa sun bi sun tarki na kaiwa na nema ga gare ka kai lillahi wa inna ilaihi raji'un ko da yake ba mu tayi mu zagaya mu gani a garin nan za ta kasance mana kuma Hey, wani mahaukacin kuɗi ya tsinta? Za ka gani, da an bari in je in marwa. Ai, ba na ID card ɗina. An gama ni mahaukaci ne in ta ba baka? To da ka ya sunanka? Sunana Central Bank of Nigeria. Ka faɗi gaskiya, shekarunka na? Shekara ta 500. Yanzu ga ID card ɗinka nan, kar ka ƙara ɗora hoton wani. Ɗora hoton wani in na tsinta ba zan baka ba.